Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu kamar yadda kuke gani, nan shine gidan su ainihin shi Aminu da ake kirkire na wannan abubuwa. In ko duba nan ga zanen mota nan ma da yake yi, nan ya ce mana wasu sun riga sun faffata ne. Wannan shine gidansu. Kamar koyaushe masu kallo da sauraron mu, sunana Abdul mai waka. Kamar yadda kuke gani, yadda na ce muku na yau takakkiya zuwa wajen Aminu, wanda ya kasance fasihi mai kirkire na ababen hawa. Ga sanan kamar yadda kuke gani na kwali, so yakan yi abubuwa kala da kala na kwali haka ga nan kamar wannan. So na zo in tattauna da shi mu ga abin nan da ya kamata insha Allah. Kamar yadda kuke gani masu kallo, wannan shine Aminu da ya kasance makirkiran wa'annan abubuwa. Zan so mu ji cikakken sunan Aminu daga ni hakku gaba daya insha Allah. Malam Aminu, me ainihin suna? Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mutane kuna ji sunana Aminu Hassan. Malam Aminu Hassan, kai dan asalin garin Bakori ne ko kuwa? Dan asalin garin Bakori ne. Ok, wata unguwa kake? Nan tudun mun tsira bayan kasuwar sama ba police station. Masha Allah. To masu kallo za su so su ji wannan kirkire-kirkiren abubuwa da suke gani, wasu su ji labari kai ke yi ne ko yi ma ake a baka, ko wani ne ke taimaka ma ku yi, ko menene gaskiyar lamarin? Ba wanda yake taimaka mani, ni da kaina nake lahiya lo. Da na ga mota da ne yanzu in tsare mota da kallo in ce ina son in yi kalata, in na ganta mai tsada ce ta burge. To yanzu ba sai na kalla ba, kawai da na zanna lahiya lo zan yi kalata komai da komai har cikin ta. Kowace kalan mota? Ko Hilux, Range Rover, haka Prado, Land Cruiser, kowace kala ce yi. Wannan ma ga ta nan sabon samfari ce, Camry. Masha Allah. To gina masu kallo na san za su so su ji maybe student ne kai ko kuma wani abu mai kama da haka. Ka kasance dan makaranta ne kai ko waya ne? Ba sani ba. Wadda makon ni an makaranta ne nan diniki. Ok, dai ba ko ne? SS2 nake yanzu. Oje kana SS2. Aji 5 kenan ko? Aji 5. Na fara wannan abun ne duka ina ga za a yanzu dai za a samu mataki zuwa shekara 3. Yana dan gwajaljalawa da, amma yanzu an fi kwarewa saboda fasaha komai yana ta ƙara harba. Saboda sakamakon ina yin mota, wasu gani suke ko mota ce kadai na iya, na ce a'a ko ma menene na duniya inda technology ne zan kira shi lafiya lau. To duk da haka Malam Aminu, na san masu kallo za su so su ji, to iya mota ko da ka ce abubuwa da yawa kala ka ma yi wasu kenan? An yi wasu sosai da, aka yi irin su da trailoli haka. Har trailer ma ka yi? Buwa ko Ebeku ko 95 SF haka dai da yawa kaloli. Wallahi isa yalo. Da juya bodin ta karya lahiya lo, ga tayo nan tekwana ga su ginoni da komai da komai. Da an yi yanzu ni kai abu ɗaya ne ban samu ba a wannan kananan abu ne nake, to ni kuma yanzu ba ta shi nake ba, so nake a samu guri zuwa gaba insha Allah. Allah ya taimaka sai a rika sa musu inji, abubuwa suna wucin da kansu. Saboda yanzu wannan dauke gani da za a samu ta inji lahiya lo, tafiya la ta. Ita wannan motar da na ma jaraba keke na fiya dan Vespa. Hakke kina fiya lafiya lo, ga ka a ciki komai tana da abin da ake so insha Allah. To yanzu mutane insha Allah za su so su san motan menene zaka iya nuna musu wanda masu kallo za su so su gani. Na sani insha Allah ya abubuwan da aka dan sassaba kwarai kuwa.